Wai shin da gaske Adam A Zango zai ƙara aure kwanan nan? David D on the beat. Tambayar da ake yi wa matarsa kenan a shafinta na Instagram. Ku ji amsar da ta bayar. Matar fitaccen jarumin nan Adam A Zango mai suna Sophia Adam Chalawa ta amsa wasu tambayoyi masu nauyi da aka yi mata a shafinta na Instagram, musamman abin da ya shafi rayuwarta na zaman takewar aurenta da mijinta jarumi Adam A Zango. Sophia ta saka wani hoton gashinta akan DP ɗinta na Instagram, inda ta nemi jama'a su yi mata tambaya, inda ta wallafa hoton tambayar da aka yi mata da kuma amsoshi da ta bayar. An jerawa jarumar tambayoyi kamar haka: wai da gaske mijinki zai ƙara aure? Sai ta ce a'a. Sai aka tambaye ta, shin kina so Maryam Abiola ta dawo? Sai ta ce idan har mijina yana so ta dawo, ni ba abin da ya shafe ni bane wannan. Sannan an tambaye ta yaushe za ta haihu, sai ta kaɗa kai ta ce kwanan nan. Sannan an tambaye ta me yasa ba ta so 'ya'yanta su shiga harkar fim. Sai ta ce kawai I am not interested. Sannan an tambaye ta wacce jaruma ce tafi burge ta, sai ta ce Z Pretty. Sannan an sake tambayar ta wace babbar ƙawarta, sai ta kuma cewa Z Pretty. Sannan an ƙara tambayar ta da shin tana so Maryam Abiola ta zama kishiyarta, sai ta ce musulunci ya hana ne. To wace kala ce tafi birge ki a cikin kaloli? Sai ta ce ja, wato red. Idan ba ku manta ba, dama da jarumi Adam A Zango sai da ya zama jarumin da ya fi kowanne jarumi shan suka da caccaka a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kafin a ce yau ya fita. Sannan ko a lokacin da zai auri wannan amaryar tasa, wato Sophia Adam Chalawa, ya sha tsangwama musamman a shafinsa na Instagram da sauran kafofin sada zumunta, musamman yadda jama'a da dama suke jifansa da mummunar kalmar nan ta auri saki. Ko a kwanakin baya, jarumi Adam A Zango ya amsa wata tambaya da aka yi masa, inda yake cewa kowanne ɗan adam yana da jarabtar da Allah ya yi masa. Ya ce to ni Allah ya jarabce ni ta hanyar iyalina, inda ya ce har yanzu ban samu wacce za ta zauna da ni ba ne. Maryam Abiola dai tsohuwar matar jarumi Adam A Zango ce, shi yasa kuka ji an takurawa matar Adam A Zango da tambaya a kanta. David D on the beat. Kusan za mu iya cewa jarumi Adam A Zango ya yi aure kusan 5 ko zuwa 6 kenan a rayuwarsa. Sannan babbar nasiha ga mutane dai shine ya kamata jama'a su gane cewa shi aure nufi ne na Ubangiji, domin mutum ba zai taɓa auren matar wani ba. Sannan idan Allah ya yi mace za ta haifu 'ya'ya 10 kuma kowanne da ubansa, to fa sai ta auri waɗannan maza 10 a rayuwarta. Haka shi ma namijin, idan Allah ya yi za ka auri mata 50 a rayuwarka, to fa ba a Kano ko a Kaduna ko Katsina ba ko a birnin Sinni sai ka je ka aura mace.
Alamin S. Usman. Thank you very much for watching my videos. For my latest updates, follow me on Facebook, Twitter and Instagram and subscribe my YouTube channel. The information is below. Assalamu alaikum.